Mustapha Rasulullah. Ine jijiyara ya ganye annabi na. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabi na. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabi na. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabi na. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabi na. Da bar na sanya sarki gwanina, sarki mai dare har da rana, ka haska ga zuciyata da kauna, idan ga yabansa shi annabina. Awal akir ba shi ne nufina, sarkin duniya har kiyama nabina. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Ga gidibin salatikanka da wanda ya zo ya buɗe aikinka, ka sa alai sahabu sun haska, ka sa shurafa'u sun bu mai makka, ka sa min auliya suna son ka, ka sa min fadima abar nema yar annabi na. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabi na. Wani yayi dole in sa da kuma, wajen kuwa ke ta samun alfarma, ta shakci jani zan sa da shi ma, har jilani jinjinan girma, ta shaka barhama jirgi na hidima, ka shaka gibiri ma babban masoyin annabina. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Salamu alaika sayyidul umma, kai muka so kawai muke nema, kamar na baiwa kamar na ilhama, mun riki baitukan kasha nema. Annabi kai fa ka ƙure girma, yabanka ilahu ma yana yi a dare da rana. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Bayane na kuni mawaki, da damsilawan yaro sadauki, kudai masoyanka ne ma'aiki, muna begenka yau har da shauki. Kayar da mazanka ko da mabarki, alfarmar Fatima ta Zahra ba mu kauna. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Kai ne rahama abin nema na, kai na rike nake yi wa baitina, kai na fi so ka zo mun a baccina, in ganka ka shashare kukana, kama da izininka annabina, mu dinga yabonka ko dare ko rana annabina. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Umma biya mun sa da ke, wallahi Zahra usan ba yake, fata na in kare ake, akan kaunar kini na da ke, kiman dafa ina daina leke, kiman jalabi dinga kaunar abban kinana. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Daban kake ko a magana ma, ni da baba ya kai muke nema, ka kira mu sha kwana mu ma, mi maka tambari na alfarma, kai ka zamo sila ta bauta ma, in ba kai ba za a gane mu ba ya annabi na. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Allah ka dade musamman aiki, mu karo jazaba kar mu yi suluki, akan kauna ka kara mini taki, inde na ganin wani ma'aiki, ƙaunar ta zai riba ko da a mafarki, kakan sasan Husaini manzo aban sunana. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiyara ya ganye annabina. Da kai
da kai Allahu ma yake mulki, daban kake kai kake haska sarki, kai ne rahama silar sauki, aya sarkin da ya yi wa tsarki sarki, gaban suturar da za ta haska na aya annabi na. Annabi Mustapha Rasulallah, kai ne jijiya raya ganye annabi na. Kai ne farkon halitta a duniya, kai ne ramar halittu gaba daya. Annabawa mursalai dukkan jiya, alkawari na ka manzon mu sun biya. Mala'iku duka sun bi ka bai daya, balle mu wanda aka yi mu dan kai baban nana. Annabi Mustapha Rasulallah, kai ne jijiya raya ganye annabi na. Kafin mu tsaya muna mika gaisuwa a gidan Zara'una na kyakkyawa, a dan sama fitilar gidan kowa, Ummu Husaini yar Qurayshawa, ki mana lamuni da kanki uwa, ki kai mu ga shugaban halittu annabi na. Annabi Mustapha Rasulallah, kai ne jijiya raya ganye annabi na. Annabi Mustapha Rasulullah, kai ne jijiya raya ganye annabi na. Annabi Mustapha Rasulallah, kai ne jijiya raya ganye annabi na.